wannan yasa duk wanda bai da riko da addini ko bai da ilimi a yanzu dole sai kaga ya zama nominal musulmi, shine kawai shi musuluncin sallah 5 ne. In ya zauna ya shiga dan taro ana dan taba giya, shi ma dan ɗebi kaɗan ya kurba, bai dame shi ba. Ya zama dai yadda ake so haka zai, sai a wayi gari a raba shi da ruhin addinin gaba ɗaya, sai ya zama fafa lolo. In baka gan shi a masallaci ba ka gane musulmi ne. A kasuwancinsa ba addini, a ofishinsa babu addini, a mu'amala babu addini. Wallahi al'azim, in dai wai kana mu'amala a sama, riko da addini iya da wahala. Abinda nake gaya muku, ran da Allah ya jarbe ku za ku gane haka. Yana da tsananin wahala ka rike addininka. In mutum bai da haƙuri, karantar da addini ba za ka iya yi ba. Ba ma karantarwa ma ya yi girma, kama yi shiga ta addinin ba za ka iya yi ba. Ba za ka iya yi ba. Abinda nake faɗa, ran da Allah ya jarbe